Ina al'ummar jihar Zamfara. Sunana Aisha Ilyas wacce kuka fi sani da Ummihu. Jaruma a masana'antar Kannywood. Cikar burinmu, muradinmu mai kuma share kukan talaka. Wato Dauda Lawal Dare. Ni ma babu shakka shekara ta 2023 ƙuri'ata ta Gamjin Gusau ce. Domin Dauda Lawal Dare mai tausayi ne kuma mai niyya ne na alkhairi. Kafin fitowanka takara, Gamjin Gusau kenan kayi ayyuka da yawa mun gani da idanunmu. Dauda Lawal Dare ya samo mana falwayoyi a jihar Zamfara. Dauda Lawal Dare ya gina mana babban kamfani na taki wanda shine na biyu a Najeriya baki daya. Dauda Lawal Dare ya sama mana manya-manyan injina a asibitin da dama. Dauda Lawal Dare bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya tabbatar ya gina mana masallatan Juma'a a jihar Zamfara. Hakika Dauda Lawal Dare shi ya cancanta ya zama gwamna a jihar Zamfara, daga nan kuma har shugaban ƙasa. Babu shakka Alhaji Dauda Lawal Dare alkhairi. Babu shakka Dr. Dauda Lawal Dare zaɓin Allah ne, sannan zaɓin mu ne mu talakawa. Kar ku manta al'ummar jihar Zamfara ko kafe kafin zaben shekara ta 2023 dan zaben Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Hello.